4,000, 5,000, 200, 50 goma, 5,260. Shata Na gode maka, ya kammala in sai wanka. yaran mai ganga. Ala wake. An wani lafiya? Ya aiki? Ya gari ya aiki. Lafiya lawan Ya lafiya. jama'a. Lafiya? Hai, yanzu dan Allah a ce duk yanda muke da jan banga a garin nan, wai ya taimaka min da naira 50 sai gari da siga in sha ya hana ni. Kuma wallahi yunwa nake ji ba ni da ko sisi. Kuma da ka ganna ba ne shi bane. Amma bari ina da wata ɗari in baka ka je ka ta gari. Alhamdulillah. Ai haka? An yi haka. Ko 50 ai da adu ba. Ka je ka kashe babu matsala. Nagode. Babu matsala. Nagode. Babu matsala. Allah ya sa ban taba tunanin zaka taimake ni a rayuwa haka ba. Baka da matsala. Baka da matsala. To sai Allah naka sai naka. Dadin zama sai bari. Ban ji kuɗi na ba. Ban ji kuɗi na ba. Ban ji kuɗi na ba. To, ka ce baka da ko sisi sai naira 100. Kai da baka da ko sile 5 sai naira 100. Aike na aka yi da su. Ban ji su ba. Ban ji su ba. Ba dai wannan Ban ji kuɗi na ba. a'a. Ban ji kuɗi na ba. Ka duba aljiwanka da kyau da kyau. Amma wanda ya ce ba ko bai da ko sisi na cewa wani kuɗi. Lafiya? Ina ba lafiya. Me faru? Kuɗi na ne. Idan da ka joke maka yana. Ban ji su ba. Wai kuɗin me? Kuɗi na aike na aka yi. Ban gan su ba, na zo da su kuma nan gurin. Kai bai kuɗin shi ba? Ya ba bai da ko sisi daga shi sai naira 100 da ya taimaka min zan ci abinci. To kai ba Allah kuma ka ce shi kuma ka dan wanka ya ce baka da kosisi. Aka yi daɗe da su na zo nan gurin, na ji su na ji ɗarin, na cire ɗarin na bashi. Ka taba ka ji su? Na ji su a nan gurin. Kai. Na bi ka iya ganye ka ji ko karkare na mu hankali. In ma so kake ku min wayo kun gani wani baho ku taje ni ne rabin da shi ka ji ko? Aka yi daɗe ka taje ni ka ji. Aike na aka yi da kuɗin. In da taje ka bai da kuɗi a jiwunka. Ni kai mun komai. shugaban yan union ne, shugaban kwastan ne, shugaban yan migration ne, shugaban yan union ne, shugaban kuma yan banga ne ka ji ko? Zan maganin ka wallahi. Wallahi na ji. Kama shiru. Kun ka suke mai kuɗin nan, ya ka ci ubanka wallahi. Manda ka tsaye. Ke na san bai da ko sisi cuta ta aka ni yayi. Na tambaye ka Daga ne. shi sai naira 100 wallahi. Na tambaye ka ne. Wallahi daga shi sai naira 100. Kaga alamun rashin gaskiya kenan ko? Alamun rashin gaskiya za ka mutum ya fi kirkir irin shi. Ina ka san an matsa kwado daga hannunka. Daga hannunka. Ni sakataren shugaban yan banga na wannan unguwar ne. Daga hannunka sama. Allah ya tsaya ka shugaban kwallai. Haka kuke yi, ku ci jama'a. Wannan baka ce? Wannan baka ce? Wallahi ba kuɗin shi bane na. Wannan baka ce? Wallahi kuɗi na ne. Wallahi kuɗi na ne. Da ka mishi ne? Wallahi kuma ka da maka ji da majina. Lokacin kuɗi ka? Kaga akwai 'yan 1000 guda 5. Ɗaya haka. 1, 2, 3, 4, 5. Lissafa. 1, 2, 3, 4, 5 sun cika. Sai kuma na? 200 guda 1. Sai kuma na? Sai naira 10. Mata. Sai na? Sai naira 50. Ha? Kai. Ina kuɗin ka ne. Wallahi azalimi ne su dabare. Sai kuma na? Wannan fa? Wannan tunda ni ne niyan bashi ne, amma tunda abin ya zo da haka a bani a bata. Kata. Yawwa. Wallahi barawo. Kai. Iska, ara banza bara gobi, dan sare. Ina ga ka saba arziki. Kai iska yaro. Da kai yaro mai zubin karas. Wallahi matuci. Waka.